بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الكريم تردى متمن دزي دا أور مسلنشي أما أبو جهل يفيش سن أسلي دا توشن إسلاما قبح الله من أبو جهل أعلم منه بأصل الإسلام شن هنك لزي كربا متن يزومنا كتنبيش شن كي مسلمين يتشي مكا إيه سيكا تشي مسمينين مسلنشي سيكي بنساني با ka tambaye shi shin kana shaidawa ba wanda ya cancanci a masa bauta sai Allah kuma annabi Muhammadu bawan Allah ne manzon sa wato shahadatu alla ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah kace yana shaidawa da haka yace eh amma sai ka tambaye shi menene ma'anin shahadatu alla ilaha illa Allah sai yace maka ban sani ba kai tirda mutumin da Abu Jahal zai fi shi sanin asali da haƙiƙanin musulunci Abu Jahal ya san ma'anar la ilaha illa Allah sai dai ya ki fadin la ilaha illallah sai ya zama jagora daga cikin jagororin kafirci amma sai gashi daga cikin waɗanda suke da'awar musulunci akwai wanda bai san ma'anar la ilaha illallah sai ya rinka zaton wai ma'anar la ilaha illallah shine ba mai yin halitta ba mai azurtawa ba mai juya lamari face Allah tauhidin rububiyya yayin zaton wai tauhidin rububiyya shine ma'anar la ilaha illallah to irin wannan la ilaha illallah ba za ta amfane shi ba har sai ya tabbatar wa Allah cancantar sa ga bautan bayi Allah shine shi kadai ya cancanci bautar bayi saboda la ilaha illallah wannan kalma ita ce mabudin aljanna sai dai wannan mabudin ba zai bude maka ba sai in yana da hakoran sa su kuma hakoran wannan mabudi sune sharuɗan la ilaha illallah kuma yana daga cikin mafi girman sharuɗan la ilaha illallah na farko ikhlasi tsarkake Allah hadisi yazo cewa zai shiga aljanna wanda ya fadi la ilaha illallah yabtaghi bidhalika wajhallah bima'ana ya ikhlasi yana mai neman fiskan Allah yana mai tsarkake Allah da fadi la ilaha illallah na biyu daga cikin sharuɗanta shine sanin ma'anar la ilaha illallah kenan dole a san ma'anar la ilaha illallah ma'anarta kuwa shine babu wanda za a bauta masa da gaskiya babu wanda za a bauta masa bisa cancanta illa Allah sai Allah face Allah Allah ta'ala shine wanda ake masa bauta bauta ta cancanta bauta da gaskiya duk wani abin da aka bauta koma bayan Allah to bautar sa barna ce kuma bai cancanci bautar ba sai dai Allah kadai shine ya cancanci bauta ma'anar la ilaha illallah ma'anar la ilaha yana kore dukkan yana kore cancanta ga dukkan abin da aka masa bauta koma bayan Allah ma'anar illallah yana tabbatar da cancantar bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai yake bashi da abokin tarayya la ilaha illallah tana daidai da fadin annabi Ibrahim innani bara'un mimma ta'budun illa allazi fatarni lalle ni na barranta daga abin da kuke bauta musu sai dai wanda ya kage ni ashi zan yi bauta duk ababin da kuke bauta musu na barranta daga bauta musu bazan bauta musu ba na barranta daga gare ku kuma su bauta a gare su sai dai wanda ya kage ni ya kirkire ni ya halice ni shi kan zan bauta masa da kuma kamar fadin Allah ta'ala faman yakfur bi taghuti wa yu'min billah duk wanda ya kafirce wa dagutu ya yi imani da Allah dagutu duk wani abin da aka bauta masa koma bayan Allah a kafirce masa ya yi imani da Allah idan ma'anar la ilaha illallah ko la ilaha illallah ba makawa sai ta abinan kan rukuni guda biyu ta ginu kan rukuni guda biyu to anan ne gininta zai tabbata ya tsayu rukunin farko shine kafircewa ababen da ake musu bauta koma bayan Allah rukuni na biyu tsarkake Allah ta'ala shi kadai bashi da abokin tarayya tsarkake shi da bauta to kuma kamar yadda muke shaidawa babu wanda ya cancanci a masa bauta in banda Allah to muna shaidawa lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne wanda ba a masa bauta bawa ne na Allah shi ba za ka fuskance shi da bauta ba sa'annan muna shaidawa cewa shi manzo ne ba a ƙaryata shi kan labarin da ya bayar kan Allah da addinin Allah don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da wani abu daga cikin sifofi na rububiyya duk wanda ya dauki wani abu na sifofin Allah ya bawa annabi sallallahu alaihi wasallam to bai yarda cewa annabi bawa bane bai shaida cewa annabi bawan Allah bane wanda kuma ya inkari ya musanta manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to wannan kuma bai shaida cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah bane
abinda ake nema ka shaida shi bawan Allah ne, don haka ba za ka masa bauta ba, sannan ka shaida shi manzon Allah ne, za ka yi bauta wa Allah ƙarƙashin karantarwarsa. Kuma Allah ta'ala ya umurce shi ya shelanta wannan a inda yake ce masa kul innama ana basharun mislukum yuha ilayya, wannan aya cewa ka ce lallai ni mutum ne irin ku, sai dai bambanci na da ku ana min wahayi, ni manzo ne na Allah ina samun wahayi, ku ba ku samu, amma ni ma mutum ne irin ku, ni ba Allah bane, ba za ku dauki haƙoƙin Allah ku bani ba. A wani wurin kuma ko kuma Allah ta'ala sai ya karfafa al'amarin mutuntakansa da cewa basharun mislukum, amma kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu miza, ya samu abin da Allah ya bambance shi da mu ta yadda shi ana masa wahayi, mu ba a mana wahayi. To dai wannan shine takaitaccen ma'ana kan la ilaha illallah. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam bawa ne ba a masa bauta, manzo ne ba a ƙaryata shi alaihi salatu wassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.